ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih al-Bukhari. Wannan littafi, kamar yadda kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih al-Bukhari, wato ya taƙaita littafin Sahih al-Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu, saboda baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai da musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi, Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini, saboda shi ne addinin ƙarshe. Babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بيان هكا يقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادواء وانا مسلاتي بيتالن البركة مسلاتي عثمان ابن عفان دكينا قدن قيا اشكين وانا قلينا كانوا وانا يمتشي نا السبر در اللهدي يومنا 26 ga watan Jumada Thaniya hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajridus Sarih li Ahadith Al-Jami' As-Sahih, wannan kuma shi ne darasinmu na 204 a cikin karatun wannan. Ba da uku ba ne? Da hudu ne? To, 204 a cikin karatun wannan littafi. Da hudu ko da biyar ma ne? To, aha, haka ne. Muna nan cikin hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna rajulaini min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kharaja min indi nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wasu mutane biyu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kharaja min indi nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sun fito daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama fi laylatin muzlima, a cikin wani dare mai duhu, wa ma'ahuma mithlul misbahaini, a tare da su akwai abubuwa biyu tamkar fitilu guda biyu, yudhi'ani, suna haske baina aidihima, a gabansu. Falamma iftaraqa, yayin da suka zo rabuwa, sara ma'a kulli wahidin minhuma wahidun, sai ya zama tare da kowane ɗaya tare da shi akwai guda ɗaya. Hatta ata ahlahu, har sai da ya iso ga iyalansa. Wani hadisi kamar da muka fara karatu a cikinsa, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, afwan, ba cikin Muslim, na'am, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim da kuma Musnad da Imam Ahmad da sauran littattafai da suka rawaito wannan hadisi, waɗannan mutane guda biyu kamar da muka yi bayani a cikin hadisin da ya darasin da ya gabata, su ne Abbad ibn Bishr da kuma Usaid ibn Hudayr. Abbad ibn Bishr da Usaid ibn Hudayr, waɗannan su ne mutane guda biyu waɗanda suka je ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko dai a gidansa kamar yadda wasu riwayoyi suke nuna, ko kuma a masallacinsa,
masallacinsa haɗe yake da gidansa, kofa ce kawai tsakanin masallacin da kuma gidansa. Da zarar ya so shiga masallaci, kofa zai bude sai ya shigo cikin masallaci. Kamar da zamu zo mu karanta a hadisin da zai zo gaba na wanda yake nuna mana yadda al'amarin yake. Waɗannan mutane guda biyu sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallacinsa ko kuma a gidansa. Da dare yayi dare suka fito za su koma gida cikin abinda Allah subhanahu wata'ala ya so karrama su da shi, ya so bayyanawa a tare da su na karama. Sai ya zanto a tare da su akwai haske da ya riƙa haskaka gabansu, har sai da suka zo wurin wajen rabuwa. Wanda zai yi dama, wanda zai hagu, kowa zai shiga gidansa, sai wannan haske ya sake rabuwa biyu. Kowanne ya zanto tare da shi akwai haske wanda ya bi shi har zuwa gida. Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid, a cikin Kitabul Masajid, wato littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen da suke da alaka da masallaci. Wannan hadisi idan ya zanto waɗannan mutane sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidansa ne, sannan da suka zo dawowa, da suka zo komawa gida, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su da wannan haske tare da su, ko kuma a masallacinsa, wanda daman masallacin nasa tare yake da gidansa, sun zauna tare da shi lokacin da suka zo komawa gida, gari ya yi duhu, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wannan karamar a tare da su. Koma wanne ne ya kasance daga cikin al'amuran guda biyu? Wannan abinda malamai suka yi istinbadi a ƙarƙashin wannan hadisi, wanda shi ne dalilin da ya sa Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabul Masajid, inda yake maganar hukunce-hukuncen masallatai. Malamai suka yi istinbadi cewa ƙarƙashin wannan hadisin za a fahimci falalar zuwa masallaci da dawowa daga masallaci a cikin duhu. Wato mutum ya fita cikin duhu ya tafi masallaci, ko ya dawo a cikin duhu. Wannan wani abu ne wanda yake da daraja, yake da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma masallaci shi ne mafi alkhairin gurin da mutum ya tafi. Masallaci shi ne mafi alkhairi, mafi falalar gurin da mutum zai je. Saboda haka yayin da yake tafiya masallaci, to yana cikin wannan falala. Hakanan lokacin da yake barin masallaci zai koma gidansa, yana cikin wannan falala. A dalilin haka ne Allah subhanahu wata'ala ya karrama waɗannan bayin Allah guda biyu, suka santo sun samu wani haske na musamman, wanda bayin ɗan adam ba, bayin su ba, wani abu daga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan hasken suka yi tafiya a cikinsa har zuwa gidajensu. Wanda wannan bushara ce ta cewa aikin da suke yi aiki ne da zai haifar musu haske ranar gobe kiyama, da za su zo cikin mu'minai, wanda nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim, hasken su a gaban su da daman bakin su. Sannan daga cikin abin da zai hadu, zai risku da wannan, shine zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake nan da baro gidansa, kamar yadda wannan hadisi a wasu ruwayoyin suka nuna cewa shi ma tafiya gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama domin karantar wani abu na addini, ko sauraron wani abu na addini, ko neman shawara, wani abu ne da yake da falala ƙwarai da gaske, wanda ya yi wannan yana cikin wato girmamawa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah ya taƙaitu da ambaton wannan hadisin na Anas a wannan guri, bai kawo hadisin da yake ƙarara yake magana akan falalar tafiya masallaci da dawowa daga masallaci ba, sai ya kawo wannan. Wala'alla kasancewar wannan shi ne wanda ya cika sharaɗinsa. An san cewa Imam al-Bukhari a littafinsa as-sahih yana da sharaɗi na musamman da yake dubawa kafin ya sanya hadisi a cikin wannan littafi nashi. Saboda haka hadisi koda ya inganta a gurinsa, amma bai cika sharaɗin da shi yake buƙata na ya sa shi a wannan littafin ba, to yakan zamo bai sa shi ba. Akwai hadisin da yake ƙarara wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da a yi wa masu tafiya cikin duhu zuwa masallaci al-Bishr.
waɗanda suke tafiya cikin duhu zuwa masallaci a yi musu albishir bashir al-masha'ina fi dhulma bashir al-masha'ina ila al-masajidi fi dhulmi bin nuri tammi yawm al-qiyama kai albishir ga waɗanda suke tafiya cikin duhu zuwa masallatai da wani cikakken haske ranar gobe kiyama bai ambaci wannan ba duk da cewa an ruwaito wannan ta fuskoki daban-daban kuma sun ya inganta amma bai ambace shi ba saboda ba bisa sharadin sa yake ba ana iya kawo hadisin Abu Huraira alaihi rahmatullah radiyallahu ta'ala anhu wanda yake cikin sahihaini wanda shi ma zai iya zama a karkashin wannan babin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa salatun أثقل على المنافقين من الفجر والعشاء ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا ليس صلاة أثقل على المنافقين من الفجر والعشاء باب سلر دتكي ومنافقي وهلا وتباب سلر دزوان تيكي ومنافقي وهلا كمر سلر الفجر دسلر إشائي سلر إشائي دسلر أصباهي waɗannan salloli guda biyu su suka fi kowaɗanne sallah wahalar da munafukai fita zuwa gare su sai yake cewa walau ya'lamuna ma fihima da sun san falalar da take cikin waɗannan salloli biyu sallar asuba da sallar isha'i la atawhuma da sun zo walau habwan koda da jan ciki ne koda da rarrafe ne wato da sun zo koda da rarrafe ne kaga cewa da sun san abin da yake cikin su wanda yana nuna cewa tafiya zuwa halartar sallar alfijir da tafiya zuwa halartar sallar isha'i yana dauke da falala mai girma duk da ba a yi bayanin falalar ba amma dai ya nuna cewa akwai wata karama ta musamman da ke cikin su a karkashin wannan hadisi ne malamai suka yi magana akan amfani da haske lokacin da mutum zai tafi sallah wato zai tafi masallaci ya amfani da cocilan ko ya amfani da fitila a ci balbal ko wani abu irin wannan domin ya kai ya fita zuwa masallaci saboda duhu Ibn Rajab alaihi rahmatullahi a cikin Fathul Bari yake cewa wa yustadallu aidan bi hadithi Anas alladhi kharrajahu al-Bukhari ha huna ala jawaz al-istidha'i fi ar-ruju' ila min al-masjid fi al-layali al-mudhlima ana kafa dalili da wannan hadisin wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi anan ana kafa dalili da shi akan halaccin wato amfani da haske lokacin da mutum ke dawowa daga masallaci a cikin darare masu duhu wato halal ne mutum ya amfani da abinda zai haskaka gabansa tocilan ko makamancinta yayin da yake baro masallaci ganin cewa an yi sallar isha'i gari ya yi duhu wannan abu ne wanda yake halal abin da ya fi zama ƙarara ya fi fitowa ƙarara shi ne hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnad da ruwayar Fulayh ibn Sulaiman an Sa'id ibn al-Harith an Abi Salama daga Abi Salama ibn Abdurrahman ya ce ya ji Abu Sa'id al-Khudri yana cewa hajat as-sama'u laylatan wata rana sama wato ta turnike da hadari ya taso iska tana ta kadawa falamma kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li salati al-akhirati lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito li salati al-isha' al-akhira domin ya halarci sallar isha'i barqatun sai wato walqiya ta haska saboda hadari da ya hado a sama annabi ya fito zai tafi sallah sai gari yayi walqiyan nan da aka yi wal sai ya ga abu sai ga Qatada ibn Nu'man wani sahabi ne da cikin sahabbansa Qatada ibn Nu'man sai ya ce da shi masura ya Qatada me ya fito da kai cikin daren nan ya Qatada sai ya ce alimtu anna shahida as-salati qalil na san cewa waɗanda za su fito sallah a irin wannan lokaci in kadan ne daga gari ya yi duhu kuma ga iska tana kada hadari ce na san wanda za su fito sallah zuwa masallaci kadan ne fa ahbabtu an ashhadaha saboda haka sai na so a ce ni ma na halatta wato ina cikin yan kadan din qala
sai ma'aiki ce fa idza sallaita fasbut hatta amurra bika, in an gama sallah to ka zauna inda kake har in biyo ta inda har biyo ta kanka, ka zauna har in zo in same ka. To bayan ya gama sallah sai Qatada ibn Nu'man ya zauna inda yake, falamman sarafa a'tahu urtunan, sai ya bashi zarbar dabino. Yana zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi zarbar dabino ya kala khudh hadha, ce karbi wannan, yastadi'u laka amamaka ashran wa khalfaka ashran, zai haska maka taku goma gabanka taku goma bayanka. Ya bashi wannan zarba, to da ita ya rike ta zama masa kamar fitila har ya je gida. To kaga wannan shi ma ƙarara ya fito ya nuna falalar halartarsa da ya cikin duhu gari ya abin nan ya zo kuma masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan karama ta bayyana a hannunsa. Wannan hadisi kamar yadda Ibn Rajab yake cewa isnaduhu jayyid, magabata sukan fifita su je sallar isha'i ko sallar asuba ba da haske ba, wato sukan fifita su yi tafiya ba tare da wani abu da za su haskaka gabansu da shi ba. A can lokaci sukan riƙe ko a ci balbal irin fitilar su ta da shama'a irin kamar candle, sukan riƙe shi su haskaka gabansu. To sukan fifita a ce sun tafi cikin duhu har zuwa masallacin kuma sun dawo a haka. An rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyib kamar yadda Ibn Rajab ya kawo, Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa qala liqaumin ma'ahum daw'un yamshuna bihi ila al-masajid, yaga wasu mutane kowa ya rike fitilarsa zai tafi masallaci, sai yake cewa da su daw'ullahi khairun min daw'ikum, hasken Allah yafi naku, wato hasken da Allah zai haskaka ku da shi yafi wanda za ku yi amfani da shi wajen haskaka gabanku. Kaga wannan yana nuna musu cewa yana nuna musu su tafi ba da wannan hasken ba yafi musu falala akan su tafi cikin haske. Lokacin da Umar ibn Abdul Aziz khalifa Umar dan Abdul Aziz, lokacin da ya nada Abu Bakar ibn Hazm ɗaya daga cikin faqihai na Madina, lokacin da ya bashi matsayi na Amirul Madina, shi shine wato sarkin Madina, sannan kuma ya nada shi alƙalin Madina, shine sarki shine alƙali. To sai ya aika wa Umar ibn Abdul Aziz daga Madina, sai ya aika masa can Sham, can Dimashq, can Hedukwata, sai ya aika masa cewa yana so ya aiko masa a ci balbal irin ta sarakuna wacce suke amfani da ita wajen tafiya masallaci da daddare. Akwai sarakai sukan yi amfani da fitilar da ake haskaka musu yayin da za su fita sallah cikin dare. Ya ce to tunda shi ma yanzu sarki ne kuma alƙali, to a aiko masa irin waɗannan fitilu da zai riƙa fita da su masallaci. To shi ne sai Umar ibn Abdul Aziz sai ya aiko masa, yana masa faɗa akan wannan, yana cewa ka ci gaba da yi yadda kake yi kafin ka zama sarki. Idan ka zama sarki a kake tafiya masallaci haka kake fita cikin duhu, to ka yi kamar yadda ka saba yi, kar ka nemi wani abu na daban. Ya ce wa yamshi, ya ce wa ya'muruhu an yaf'ala kama yaf'alu min qablu fi min qabli wilayatihi, ya ce wa yamshi ila al-masjid fi dhulma, ce ka tafi cikin masallaci cikin duhu, kuma ya ce da shi yin haka shi yafi maka alkhairi, wato ka tafi ba tare da ka riƙe wata fitilar da kake haska gabanka da ita ba, ce shi yafi maka alkhairi. Kaga wannan yana nuna maka cewa magabata sun fi fifita haka. Ibrahim an-Nakhai ɗaya daga cikin tabi'ai mutumin Kufa yana cewa kanu ya rauna an yamshi anna al-mashya fi al-laylati adh-dhulma ila as-salati mujiba, kanu yana nufin tabi'ai manya ko yana nufin sahabbai, ya rauna suna ganin tafiya cikin duhu da daddare zuwa sallah mujiba, abu ne da yake wajabta gafarar Allah. Wato mutumin da zai tafi cikin dare cikin duhu ya tafi masallaci wani abu ne da zai jajjabta masa gafarar Allah, wato tujibul maghfirah.
wannan yana sa ya samu mutum ya samu gafarar Allah. Daga cikin abin da aka samu daga salaf akwai abin da Ibn al-Mubarak a cikin kitabu Zuhud, cikin kitabu Zuhud wa Raqa'iq, ya rawaito daga Abu Idris al-Khawlani, yake cewa la yuqibanna Allahu alladhina yamshuna ila al-masajid fi adh-dhulami nuran tamman yawm al-qiyamah. Lalle tabbas waɗanda suke tafiya zuwa masallatayya a cikin duhu, Allah zai masu madadin wannan, zai ba su cikakken haske ranar gobe kiyama. Wato anan Abu Idris al-Khawlani an san yana daga cikin tabi'ai, yake cewa lalle waɗanda suke tafiya a cikin duhu zuwa masallatai, Allah zai ba su haske cikakken ranar gobe kiyama. Watakila wannan yana dogara ne da bashiril mashaina fi dhulami ila al-masajid bin nuri tam yawm al-qiyama. Yana tabbatar da wannan riwaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle waɗanda suke tafiya masallatayya cikin duhu, ai musu al-bishr da cikakken haske da za su samu ranar gobe kiyama. Ibn Rajab al-Hanbali, wacce riwaya ta Ibn al-Mubarak akwai ta cikin kitabun Zuhud, haka nan Abu Nu'aym ya kawo ta cikin Hilyatul Awliya, haka nan Ibn Abi Shayba ya rawaito ta cikin Kitabul Musannaf. Ibn Rajab yake cewa akwai riwayar da aka samu daga Al-Hasan, Al-Hasan al-Basri, shi ma tabi'i ne kamar yadda ku sani cikin malaman tabi'ai, yake cewa ahlut tauhid fi an-nar la yuqayyadun. Wato waɗanda suka mutu da tauhidi, suka mutu da kadaita Allah ba tare da shirka ba, amma kuma sun yi laifuka da suka cancanci a sa su wuta, aka sa su a wuta, to su ba a sa musu bari, ba a sa musu bari a kafafuwansu ko a hannayensu, ba a da baibaye su. Fataqulu al-khazanatu ba'dhuhum li ba'd, to sai mala'iku masu tsaron wuta sai su rika magana da junansu, suna cewa ma balu ha'ula'i la yuqayyadun wa ha'ula'i yuqayyadun, me yasa waɗannan su ba su da baibaye, ba su da bari a kafafuwansu, amma ga sauran duk an sa musu bari, ya akai su waɗannan ba a sa musu komai abin nan ba. Fayunadihim munadin, sai mai kira mai shila sai ya kira su ya ce inna ha'ula'i kanu yamshuna fi dhulamin layli ila al-masajid, waɗannan da ba a sa wa kafafuwansu bari ba suna tafiya ne masallatai cikin duhu. Wato sun samu albarkacin wannan tafiyar da suka rika yi cikin duhu zuwa masallatai, don haka duk da sun zama ƴan wuta, to amma a wutar aka fifita su akan sauran ƴan wuta, su zanto daban. To saboda haka a wancan lokacin sun fifita su tafi ba tare da sun riƙe wani abu na haske a hannunsu ba. To amma a wani lokaci kuma shaidan shi da yaransa sai kawai su fito su shige gaban bawan Allah yana tafiya, sai su shige gabansa da haske, sai su ga ana haska gabansu, kuma aikin shaidanu ne. To cikin wato waɗannan bayan Allah akwai wanda yake gane ba wannan cewa aikin shaidan ne, zaka ba zai rudu ba, ba zai fitinu ba, dan saboda kana tafiya kaga kawai haske a gabanka, ai shikenan ka zama wali. Sai bayani. To wasu suna fahimtar cewa wannan aikin shaidanu ne, suna so ne su jefa musu jiji da kai, su jefa musu wata fitina ta girman kai ko jin isa a zuciyarsu, wanda za su lalata musu ayyukansu da wannan. To sai su gane cewa wannan abin aikin shaidan ne, ba za su rudu ba. Amma daga ciki akwai waɗanda iliminsu kuma kaɗan ne, bayan Allah ne na ƙwarai, amma kuma ilimin nasu kaɗan ne. To in suka ga sun fito cikin duhu za su tafi masallaci, fayau suka ga haske, to sai su rudu da wannan, domin ta jinsin khawarik abubuwan da Allah subhanahu wataala zai gudanar a hannun mutum bawan Allah na ban mamaki, to shi kansa wata fitina ce, wata fitina ce. Ba kowa ne yake iya dagewa ya kai labari ba, sai mai ƙarfin imani, sai mai ƙarfin imani wanda kuma kafafuwansa suka yi wato kafu a cikin ilimi, to shine wannan
ba zai fitinu ba domin ganin wani abu ya faru tare da shi na ban mamaki ba lalle bane ya iya bambance na gaskiya da na ƙarya cewa wannan wani abu ne karama daga Ubangiji wannan kuma wani abu ne daga shaidan ba kowa ne zai gane wannan ba sai wanda Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi karfin imani shine zai bambance cewa wannan karama ce wannan kuma fitinar shaidan ce sannan kuma koda ma ya bambance gaskiyar ne ita kanta gaskiyar fitina ce ita kanta ka gane abin gaskiya ne shi ma jarraba ce a ga cewa wannan ba zai kai ka ga wasu halayya daban ba ba zai sa maka rudu ba zai sa maka jiji da kai ba zai sa maka girman kai ba ba zai sa maka rena mutane ba ba zai sa maka gorantawa Allah aikinka ba to shi ma wannan jarrabawar koda abin gaskiya ne ita ba ba kowa yake son ta ba daidai take da abin da Allah zai bawa mutum na iko da sarauta da mulki da sauransu koda kuwa abin da zai bashi din mai kyau ne ta hanya mai kyau Allah ya jarraba mutum ya bashi dukiya ko ya bashi mulki ko ya bashi iko ko ya bashi ilimi mai yawa ko ya bashi duk wannan wata jarraba ce wata jarraba ce don haka tsayawa da haƙƙin waɗannan abubuwa da kuma gujewa ruɗuwa da su shi kansa wani sabati ne na musamman da Allah yake bawa saboda idan jiji da kai ya riga ya shiga mutum tare da wannan shike ne ya halaka halakarsa ta zo shi yasa kamar yadda Abu Talib al-Makki a cikin Qutul Qulub yake ambatar cewa da yawa daga cikin magabata masu ibada masu gudun duniya masana Allah sukan guje wa irin waɗannan abubuwa suka roki Allah kai ya jarrabe su da wani abu wanda zai haifar musu da gudu da girman kai ko ya haifar musu da jiji da kai a cikin sha'anin rayuwarsu sauraka sukan guje ma irin wannan saboda haka in an nufe su da wani abu na mulki ba sa karba in an nufe su da wani abu na shugabanci ko sun ga wani abu da zai ba su shuhura to sai su ƙoƙarin janye jiki ba za su yadda ba don gudun kada wannan abin ya haifar musu da wani abu kuma da zai rushe musu aikinsu domin duk suna ganin wannan fitina ce in illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha dukkan su jarraba ce daga Allah kamar cewa nablukum bisharri wal khairi fitna sauraka kamar yadda ake samun fitina a cikin sharri haka ake samun fitina a cikin alkhairi haka da alkhairi da sharri duk fitina ce duk jarraba ce to yawanci an fi faduwa a cikin irin wannan jarrabar wani za Allah zai jarrabe shi da talauci ya iya haihuwa amma in ya jarrabe shi da wadata kuma sai ya fadi wani Allah zai jarrabe shi da zama karkashin wasu sai ya hakura amma in ya zama shi ne sama kuma shikenan sai ya fadi jarrabawa to koko ne jarraba ce to sukan guje wa irin wannan jarraba babu wanda zai haye ma wannan jarraba sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi kuma bai sa shi masa girman kai ba ya bashi daukakar ya bashi karamar ya bashi wani abu na musamman a rayuwarsa amma kuma ya bar masa ya gadar masa da tawalu kaskantar da kai ya gadar masa da godiya ga Allah subhanahu wataala shi yasa zamu ga Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin annabi Sulaiman alaihi salam lokacin da ya ga abin nan ya ga gargadan sarauta na Bilqis malikatu saba me yace qala hadha min fadli rabbi falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur sai yace wannan falalace ta ubangiji na yayin da ya ga kafin ya kifta ido sai ga gadan sarauta duk girman sa da aka baro shi a saba sai gashi a gaban sa sai da ci hada min fadli rabbi to wannan falala ce ta ubangiji na ba yin kai na bane ba isa ta bace falala ce daga Allah da ya bluwa ne kuma yayi mun wannan falalan ne fa dan ya jarraba ni a ashkuru shin zan gode masa am akfur ko zan butulce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim yace to wanda ya gode yayi godiyar ne dan kansa ma'ana shi zai ga amfanin godiyar da yayi
wanda ya butulce to kai sani butulcin ma ba zai cuci ubangiji fa inna rabbi domin lalle ubangiji na ganiwan karim mai wada mawadaci ne kuma mai karamci ne saboda haka duk da irin abin da za su gani wannan ba zai sa musu su ji wata isa a tare da su ba zai kara musu tawalu ne zai kara musu tsoron Allah zai kara musu godiya ga Allah subhanahu wataala a wannan hadisi za mu ga a cikin sa akwai isbatul karama tabbatar da karama ga waliyan Allah sune waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lalle waliyan Allah babu tsoro tare da su kuma babu bakin ciki har ilawa ba za su yi bakin ciki ba ba tsoro na in sun mutu me za su je su tarar babu wannan tsoron Allah zai cire musu sannan kuma za su yi bakin cikin abin da za su bari a baya ba sai ya ce allazina amanu su wane ne waɗannan waliyan sai ya ce waɗanda suka yi imani wa kanu yattaquna su ma suka zanto masu kiyaye dokar Allah saboda haka bil imani wattaqa tunalul wilaya in dai mutum ya samu imani da taqwa to ya samu walacci wannan imani da taqawar kuma an sani hauhawa yake na wani yafi na wani wani yafi saboda kaga waliccin na wani yafi waliccin sahabbai a sahabban ba waliccin Abubakar Umar waɗannan waliccin su yafi na kowanne to haka waliccin yake zama wato na wani yafi na wani to ubangiji subhanahu wataala yakan karrama wanda ya ga dama ko ya zaba daga cikin waɗannan waliyan nasa ya gudanar da wani abu na ban mamaki a hannunsa ya gudanar da wani abu na ban mamaki a hannunsa ko dan saboda bukata ko kuma dan saboda ya zama hujja ko kuma saboda ya zanto ya kubutar da shi daga wani abin ki ubangiji yana yin wannan idan muka duba za mu ga wannan abin da ya faru ga waɗannan bayan Allah waɗannan sahabbai da suka fito daga gidan abin nan wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin babin karamomi saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya karrama su da wannan Allah yakan karrama wanda yake bin Allah da manzansa kuma karramawar wani daga cikin bawa wato a gudanar da wata karama a hannunsa wannan falala ce ta shi wannan annabin da yake bi falala ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya samu karama cikin wannan al'umma wannan falalar ma'aiki ce darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce sa aka ya samu wannan domin biyayyar da yake masa ci ta sa har ubangiji subhanahu wataala ya gudanar da wannan karama a hannunsa to daga cikin irin karamar shi ne wannan abin da ya faru ga Usaid ibn Hudayr da kuma Abbad ibn Bishr saboda haka ahlus sunna suna tabbatar da karama suna tabbatar da karama ba sa kore ta illa iyaka dai kamar yadda mun yi karatuttuka nan ba darasi ɗaya ba darasi biyu ba a cikin littafin ibn Taymiyya الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان من يكي كرا كرامة هو من يني با كرامة با من يني كي زما استدراجي سوك بعدك وانا أبن نزا أغني أتارد وانا نبما ما كي بشيكي يا زما كرامة في أندو بحال انسا دا علاقة سدى الله دا من زنسا شن علاقة چي تبي هي يا الله دا بين سنة النبي صلى الله عليه وسلم سيد بنا سودة كفا كوكما علاقة چي تبجلي مسو دا سابا مسو in ya zanto mai biyayya ne ga Allah da manzansa to abin da ya gudana a hannunsa sunan shi karama in kuma ya zanto mai saba wa Allah ne da manzansa kuma aka ga wani abu na ban mamaki a tare da shi to wannan ta lalace ubangiji yake masa istidraji ne wannan baya daga cikin karama to irin wannan abu da aga haske a gaban tare da mutum ba ga waɗannan su bi kawai ya faru ba ya faru ga mutane daban-daban cikin wannan al'umma a dazumin karanta hadisin Qatada ibn Nu'man Qatada ibn Nu'man wanda shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi zarbar dabino a ruwayarsa ta zo a cikin al-mu'jamul kabir ruwayar ta zo a cikin al-mu'jamul kabir na at-tabarani shi Qatada ibn Nu'man ibn Zaid al-Ausi dan uwa yake ga Abu Sa'id al-Khudri amma dan uwansa ne li umminsa kowa da kowa mahaifinsa daban Abu Sa'id al-Khudri sunan shi Sa'ad ibn Malik ibn Sinan shi kuma wannan sunan shi Qatada ibn Nu'man amma mahaifiyarsu ɗaya ce ita ce Unaisa bintu Qais an-Najjariya
ita ce mahaifiyarsu. At-Tabarani ya fitar da ruwayar ta hanyar Asim ibn Umar ibn Qatada daga babansa Umar ibn Qatada daga kakansa Qatada ibn Nu'man, yake cewa wata rana cikin dare ana wato hadari ya taso ana ruwan sama, kamar yadda dazu muka ce hadari ya taso anan ya fa bayyana ce laylatun shadidatu dhulmati wal matar. فقلت سينتشيد علينا لو أنك تنمت هذه الليلة شهود العتمة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ميزي هنا الريبة جوانا درن إن هل تسلر إشاء تارد النبي صلى الله عليه وسلم يتي ففعلت سيك ونيهك. فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أبصرني بايع النبي أقام صلى سيهنغوني ومعه عرجون يمشي عليه ياركي ذربر دبين وينا تفيارشي سي يغنوني سي مالك يا قتادة ها هنا هذه الساعة مي يفعلوني قتادة نغنك ينزن أولنا ندلي أولنا اللوكتي سي يا رسول الله اغتنمت شهود الصلاة مع شهود الصلاة معك يا ما إكين الله ناري بچي انحلر تسلى تاردك وتسلى الإشائي تسي النبي صلى الله عليه وسلم يباش وننزر بدبينو يتي إن الشيطان قد خلفك في أهلك shedan ya mai gurbin ka a cikin iyalanka wato bayan ka tafi shedan ya shiga cikin inda iyalanka suke. Fadhhab bi hadha al-urjun tafi da wannan zarba zarbar dabinan. Fa amsik bihi hatta ta'ti baitak ka rike shi har sai ka iso gida. Fa khudhhu min wara'il baiti fadribhu bil urjun to kama wannan shedan kai bayan gida da shi ka zane shi da wannan zarbar dabino. يأتي فخرجت من المسجد سينا في تولى قم سلاتي فأضاء العرجون سوى ننزر بدبين أن تكام حسكي كمر فتلة مثل الشمعة كمن نارك أعجب البل تنا حسكي فاستضعت بها سوى لك سينا لك شقا لك تفيا شكين حسكي أنت. فأتيت أهلي فوجدتهم رقودا نزو نسام إيالي نسونا تبتشي. فنظرت في الزاوية إنا دوبة وتقنا ونلونغو فإذا فيها قنفذ سينغا أبنا بوشيا سينغا تبوشيا وليس شيني شيطان دا نبيكي غا مثلا سينا ركتا إنا زما أبو بوا دبن دبا إنا قوان نبوشيا. فلم أزل أضربه بالعرجون حتى خرج ندنغا دوكا بوشيا ندوا ننزر بدا بين وحسين يفجي توكاغا شيما ونن قتادة ابن النعمان الأوسي shima ya samu wannan karamar ya rike zarbar dabino ta zama su tamkar fitila ta rika haskaka masa har zuwa gidansa. Daga cikin waɗanda suka samu irin wannan shine mutum na biyu Abu Abs ibn Jabr al-Ausi shima daga cikin kabilar Aus. Abu Abs ibn Jabr yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe Ka'ab ibn al-Ashraf wannan bai Yahudan da ya addabi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ta cutar da annabi sallallahu alaihi wa sallam annabi ya bada order aje a kashe shi. To shi wannan Abu Abs ibn Jabr al-Ausi yana daga cikin su. To shi ma ruwayar sa tana nan cikin dalailun nubuwa na Abu Nu'aym da kuma dalailun nubuwa na Baihaqi. Dan ruwayo shi daga Zaid ibn Abi Abs wato daga dansa daga shi mahaifinsa yace kana yusalli ma annabi sallallahu alaihi wa sallam as-salawat yakan je yayi salloli tare da annabi sallallahu alaihi wasallam to yakan je masallaci ya halarci salloli tare da annabi sallallahu alaihi wasallam thumma yarju ila bani haritha sannan ya dawo cikin kabilar sa bani haritha. Wata rana ana ruwa da daddare sai ya fita tafi masallaci da yar saddansa a hannunsa yana tafiya fa nawwara lahu fi'asa yana tafiya sai kawai saddansa ta kama haske ka haskaka masa gabansa da sandarsa hatta dakhala dara bani haritha lokacin ya fito daga masallaci kenan an gama sallah zai dawo gida sai sandar da ke hannunsa sai ta kama haske kamar tocila haka yi har ya dawo cikin jama'arsa. Al-Hakim ya fitar da wannan ruwaya amma mursalan a cikin Mustadrak. Waɗanda cikin sahabbai waɗanda suka samu irin wannan karama akwai Al-Hasan da Al-Husayn jikokin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Hasan da Al-Husayn jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suma sun samu irin wannan karamar
ruwayar sa tana nan cikin Musnad Imam Ahmad da sanadi Hasan daga Abu Salih As-Samman daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa muna sallar wata rana muna sallar isha'i tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama to sai zanto idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujjada sai Hasan da Hussein suna yara sai su haye bayan sa fa idza rafa'a rasahu in zai dago kansa akhadahuma bi yadihi min khalfihi akhdan rafiqan sai ya kama su da hannunsa ta bayan sa a hankali sai ya aje faidahuma ala al-ard sai aje su a kasa fa idza ada ada da annabi ya koma sujjada sai su kuma haye bayan sa da yara ne kanana hatta qada salatahu annabi ya gama sallah da ya gama sallah sai ya dauke su sai ya dora su akan cinyoyin sa qala fa qumtu ilayhi abu hurayra sai ce sai na tashi na je na samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su ce ya rasulullahi arudduhuma a bani in kai su gida tun da dare ne a bani in kai su can gida girin su wajen iyayen su fa bariqat barqatun na fada haka sai gari yayi walqiya sai walqiya ce fa qala lahumu sai da yayi walqiya haka gari yayi gwalaw sai annabi ya ce to ku tafi gida wannan haske sai ci gaba da tsayawa haka saboda haka suka ci gaba har sai da suka shiga gida sannan gari ya koma ido to kaga su ma sun samu wannan al-bazzar a cikin musnad kamar yadda yake cikin kashful astar ya fitar da wannan ruwaya daga abdullah ibn raja daga abi daga kamil abi al-ala da wannan isnadin amma abin da ya takaita akan sa shine Abu Huraira yana cewa kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muzlima ya kawo ta a takaici ce ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare mai duhu wa indahu al-Hasan wal-Husayn Annabi na tare da Hasan da Husaini fa bariqat barqatun sai kawai walqiya ta haska sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su ilhaqa bi ummikuma ta ku tafi wajen babanku suka shiga wannan haske suka ji asan yadda walqiya take da tai walai take amma kuma sai ta ci gaba da hasken ya ci gaba da wanzuwa har sai da suka shiga gida al-bazzar ya fitar da shi ta hanyoyi guda biyu daga cikin waɗanda wato mutum na biyar waɗanda suka samu wannan irin karama ta haske akwai Hamza ibn Amr ibn Umair al-Aslami al-Madani shi ma sahabi ne Hamza ibn Amr ibn Umair al-Aslami Hamzatul Aslami mutum Madina ne radiyallahu ta'ala anhu ruwaya sa tana cikin al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da kuma Dalailun Nubuwa na Abu Nu'aym da Dalailun Nubuwa na Al-Baihaqi da kuma Dalailun Nubuwa na Isma'il al-Asbahani sirwaitu ruwayar daga Muhammad ibn Amr Muhammad ibn Hamza ibn Amr al-Aslami daga babansa Hamza ibn Amr al-Aslami Hamza yake cewa kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato cikin halin tafiya suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallama fatafarraqna fi lailatin dhalma'a duhmusa muna tafiya kawai sai gari da yayi duhu shike da sai muka zanto ba ma ga junan mu sai muka wawwatsu kuna tafiya cikin duhu ba kwa ganin junan ku inda ba rike juna za ku yi ba to wani zai nan wani zai nan wani zai nan to shine sai yake cewa fa adaat asabi'i ana haka sai naga dan yatsa na ya haske ya zama abin nan kamar tocila sai haska da haske hatta jama'u alaiha zuhuruhum zanto sai zanto duk abin nan abokan tafiya kowa ta karkashin ta wannan haske an tattaro abu ababan hawa wa ma saqata min mata'ihim da kayayyakin su da suka faffadi suka tattara ya tsansa tana haske yana haske kamar fitila yace wa inna asabi'i latuniru ya tsuna suna haske to kaga shi ma wannan ya samu wannan karama Hamza ibn Amr al-Aslami daga cikin sahabbai wanda shi ba ya samu wannan akwai Tufail ibn Amr ad-Dausi
Dausi daga cikin kabila Abu Huraira dan kabila Abu Huraira mutumin Yaman kamar yadda zo a cikin kissar musuluntarsa kissar musuluntarsa a Makka kafin hijrar Annabi sallallahu alaihi wasallama to bayan ya musulunta yace zai koma ga mutanansa su ma ya kirawo su zuwa ga musulunci amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wata aya wata alama wacce za ta zan hujja mai tabbatar da cewa gaskiya zo musu da ita to Annabi ya ce to ya tafi da ya tafi ya fita ta wato wata kofa da ake kira as-sadiya yana fita adaa lahu nurun baina ainihi sai ga wani haske tsakanin idanunsa sai zan to ina tafiya kamar cikin abin nan haske to shine sai ce Allahumma la yaqulu huwa mufla ya ubangiji kai in je da wannan hasken su ce ko wani ciwo ne sai Allah ya mai da shi ya koma cikin sandarsa abin nan bulalarsa sai ya dauki hasken daga jikinsa sai koma kan bulalarsa sai suka riga ganin bulalar nan tashi tana haske kamar an rataye fitila haka take haske to shi ma wannan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne mutum na shida wanda shi ma irin wannan ta faru gare shi a cikin tabi'ai akwai Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir dai da shi fitattun tabi'ai kuma wanda yake yana da daraja sosai a cikin wato malaman tabi'ai to shi ma da wani abokin sa haka ta taɓa faruwa da su ruwayar tana cikin musannaf na Abdul Razzaq da kuma dalailun nubuwa na Baihaqi da kuma littafin karamatul auliya na Al-Lalaka'i sun ruwaito daga Qatada yake cewa Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir da shi da wani abokinsa wata rana sun fita da daddare dare mai duhu suna tafiya sai ga shi ɗaya daga cikinsu bulalar da ke hannunsa sai ga shi tana abin da tsoluwarta tana haske sai ya ce amma ana law haddathna an-nasa bi hadha lakadhabuna sai ɗaya daga cikinsu ya ce shi wannan abokin nasa sai ya ce kai in muka koma na ce wa mutane gashi abin da ya faru da mu bulalar da take hannu ɗaya mu ta rika haske za su ce ƙarya nake ba gaskiya ba shine Mutarrif yake cewa al-mukazzibu akzabu wanda zai ƙaryata shine maƙaryaci ma'ana al-mukazzibu bi ni'matillahi akzabu to wanda zai ƙaryata ni'imar Allah da yake ga dama ya yi ma wani shine maƙaryaci to kaga wannan shi ma tabi'i ne amma irin wannan abu ya faru gare shi akwai a cikin littafin al-bidaya wa nihaya na Ibn Kathir ya ruwaito daga ya dauko daga cikin littafin Hisham ibn Ammar ɗaya daga cikin malaman Bukhari Imam al-Bukhari yana da littafi sunan shi al-Mab'ath Kitabul Mab'ath to a cikin sa ya kawo da isnadin sa cewa daga Abu Tayyah ad-Dubai yake cewa kana Mutarrif ibn Abdullah yabdu fayadkhulu kull jum'atin fa rubbama nurun lahu fi sawtihi Mutarrif ibn Abdullah ya kasance yana tahowa daga ƙauyensu kowace juma'a zai zo ya shiga masallaci wani lokaci za a riƙa ganin haske a jikin bulalarsa a tsoluwar bulalarsa yana haskawa saboda haka wani abu ne ma da mutane suka saba gani tare da shi wannan tabi'i Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir rahimahullahu ta'ala daga cikin waɗanda haka ta faru gare su cikin tabi'ai akwai Yazid ibn al-Aswad al-Jurashi wannan Yazid ibn al-Aswad al-Jurashi tabi'i ne ya rayu a zamanin khalifancin Muawiya radiyallahu ta'ala anhu kuma yana daga cikin mutane masu tsoron Allah masu takawa da gudun duniya shine wanda a lokacin Sayyidina Muawiya idan ana fari yakan dauko shi yayi tawassuli da addu'arsa sai kirawo shi sanda za a fita abin nan roƙon ruwa sai zaunar da shi sai tawassuli da addu'arsa kaga wannan yana nuna maka yadda yake nagartacce ta yadda har ma
sunansa wato a cikin nagarta ya zama sananne ne hatta ga manya hatta ga sahabbai irin su Muawiyah ibn Abi Sufyan. To a cikin bidaya wan nihaya na Ibn Kathir mujalladin sa na 9 shafi na 47 ya ruwaito daga shi daga Yazid ibn al-Aswad cewa kana yashhadu as-salah بجامئ دمشق من جسرين فربما أضاءت له إبهام قدمه في الليلة المظلمة. يكن ذو سلر يكن ذو سلة وتو مسلة تنجوما أنا دمشق دمشق بمبرنن قص السيريا يا زما يكن ذو يتهو سلة دجا جرنس دجا قويانسو أنا شرس جسرين يكن تهو ذو مسلة تي wani lokaci in aka dubi babban dan yatsan kafarsa sai a ga yana haski kamar fitila haka yake zuwa shiga masallaci. To kaga wannan shi ma cikin tabi'ai ne al-aini badruddin al-aini a cikin littafin sa umdatul qari ya ambaci wani daga cikin malaman sa kaga na baye baye kenan tunda malaman badruddin al-aini za su zama a cikin karni na 8 kenan cikin karni na 8 to yake cewa a cikin malaman sa akwai malamin sa Husamuddin Ruhawi malami ne daga cikin malaman sa yake cewa fa min zalika ma thabata bit tawaturi an jama'atin min talabil ilmi talabatil ilmi thiqat yace daga wannan akwai abin da ya tabbata ta hanyar gangan ku wato labari ne da ya yadu ta hanyar daliban ilimi amintattu annahum kanu ma'a shaykh al-imam Husamuddin Ruhawi sun kasance tare da shehinmu Imam Husamuddin Ruhawi a cikin nuskar sani nuskar da nake da ita ta Umdatul Qari yace Hassanuddin Husamuddin shine sunansa Husamuddin Ruhawi musannifu al-bahr yana da littafi sunan shi al-biharu az-zakhira fi al-madhahib al-arba'a wanda almajirin sa Badruddin al-Aini yayi masa sharhi da wani littafi wanda ya sa masa suna ad-durarul fakhira sharhi littafin shi wannan malamin nasa yace sun kasance tare da shi wannan malamin fi walimatin bi madinati aynatab sun je wata wani gari ko wani birni da ake kira aynatab walima tare da wannan malami wa kanat fi lailatin muzlimatin shatiya kuma an yi wannan walima da daddare dare mai duhu sannan kuma lokacin tsananin sanyi falamma tafarraqu aradu jama'atan an yurawi ala shaykh da suka zo rabuwa bayan an gama walima za a tafi gida sai wasu daga cikin dalibai suka ci to a samu abin da za a haska wa malam har ya tafi a kai shi gida a raka shi gida har zuwa kofar gidansa saboda tsananin duhu da ake ciki to shine yake cewa sai shi ya kiyarda yace a baya san a haska masa kuma duk su koma su bashi shi kadai ya tafi gida saboda haka suka iya yadda sai suka koma amma duk da haka wasu suka bi shi a baya bai sani ba tunda duhu ne ba zai san ana bin sa ba saboda haka da ya tafi sai suke cewa sun ga wani haske guda biyu haske sosai kamar fitilu a damansa da hagunsa ya yi ta tafiya cikin wannan hasken har sai da ya shiga gidansa yana bude gida ya shiga kawai sai aga hasken ya yi sama shikenan to shi Badruddin Ali yake cewa wannan abin ne da ya tabbata daga labarin abin da ya faru ya tabbata daga ɗaliban ilimi amintattu masu yawa saboda wannan karama ce daga cikin karamomi da Allah yake karrama waliyan Allah saboda Abbad ibn Bishr da Usaid ibn Khudair ba wai su kadai bane irin wannan ta faru gare su ta faru ga wasu da dama daga cikin sahabbai ta faru da wasu daga cikin tabi'ai da ma waɗanda suke bayan su kuma watakila ma nan gaba za su ci gaba da faruwa ma watakila a cikin nan ma a samu wasu wanda Allah subhanahu wataala aka sani wai san irin waliyan da suke nan manya manya ba mu sani ba sai dai da yake waliyin Allah ne ba faɗa zai ba Allah ya samu dace abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada na kuskure ubangiji ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.